ji sanyi a garin nan burawa a ganda yake gigita ni yanda ka san na kwana a cikin randa kai baba ni fa abin mamaki yake bani Kaduna ta koma kaman birnin Moscow arewa dai ta rikice da sanyi inda ka san wani suno ke zubowa ga arewa gaba ɗaya wace Kaduna ana arewa kana kiran Kaduna ka dan lamanta ku taba doron uwa ka ji sanyi wata bar uba kai ku tabar uban nan ku an kwada taimama ta zan ce na buga kai bai sa ma ake ce mai liman ne wai tunda sanyin ne ya kama ba yanke alaka shi da ruwa wallahi kaga dan lungun can sai yake tara wani yashi yake taimama yana mu Allah wayo yana sallah ko wanka ma yayi ban ga ma wallahi baba kuma yau ne ma fa birthday din shi fa yau kawai zuwa za mu yi mu ci uwarsa da ruwa haka za a yi ba kawai mu je baba kaga wayancan karfofin yan bura uba yan wahala ko sanyin nan ba sa jiji su a gindin rijiya na kai wata madurun uwa kai kwaran kwatsa da na kama yaro idan ba sai na rubuta mai happy birthday a cikin Allah ya kona ni kai yanda nake jin sanyin nan ai ko uwa ta bata min abun nan da yaran nan suka mun ba wata marhuma za ta hada kwaran kwatsa kan kama yaro Qur'ani jikin ki sai ya ga mai